Marwan rike Allah Marwan barje daga baya kai gaskiyar ka karka hada ta da ƙarya samu rashi daga Allah ne tuna baya kyale zuciya don kwafili ce na musaya. Sai mun ga bayan ku ɗaya bayan ɗaya, saura ma Marwan. Marwan rike Allah Marwan barje daga baya kai gaskiyar ka karka hada ta da ƙarya samu rashi daga Allah ne tuna baya kyale zuciya don kwafili ce na musaya karka gaza Marwan ke fa'iza ki bu masoyi ko lafiya wala ya'u to da magana ke ana lafiya da gajiya ya lokaci ya fara ya iyalin naka sannu mala ya'u daman gidanka nake son zuwa to ko lafiya domin akan magana tafiyan yaron nan to kanin ka ba to je in baka hakuri sakamakon bisa ga abin da ya faru haba malam ya'u tun da dan na kanin na tafiya malam ya'u ka taba tako gidan nan kai wannan maganar sai yau malam ya'u ka san wanda ke da majinyaci a hankalin shi ba yana wuri ɗaya ne ba to ni na hankali a kwance yake kai hakuri kanin ka yanda ya tafi lafiya haka zai dawo lafiya saboda akwai addu'o'i da lokacin da za su tafi da na ba Allah ya daba abin da to da can me yasa baka yi addu'an ƴan naka ta samu lafiya ba ka tabbatar da kanin na ya fita ya je tuwa naka ce wanda wani addu'an da zaka ba su a tafi sai haka ake rayuwa ba dole na ya baci ba malam yau aka samu ka san duk mutumin da ke da majinyaci a gida dole ba hankalin shi ba ba wuri ɗaya yake to tunda ka tabbatar ya riga ya tafi akan kuma ƴanka wannan sai dai mu ta addu'an da kace ayi kar ka damu sai dai mu ta addu'a in Allah ya lafiya za su dawo to Allah sa haka malam yau to Allah sa haka malam yau Allah ya zan ga ran tafi kasuwa to ba lafiya baya babu zani fa'iza sai ki sani so ba kudi ba kyawu na shiga ba
ba ilimi ba matsayi na shiga ba. Na ce da ke ki yi so tsarin shi da riba, biya ƙarya shi ke sila ta tsaya don ki sani. Marwan rike Allah. Alaikum salam. Mai gida lafiya ne a gajiya. Alhamdulillah. Kaman ka san gidanka zan Ko lafiya? a maganin guru ne nake so a Kaga in ba ya zama kamar dole ba kuma yanzu yaran zamani fuske da mana abu gaskiya ne. Kuma insha Allah ni ma faɗa ya kama mun shi ne nake so a ɗinka mu. yanzu ka fahimci yanzu gaskiya gashi ka kasa min aka yana riga na fi gida. Kai hakuri yanzu zai rikon kana kwanda abin insha Allah ko da daga nan. To a bada Kun sa ka ji ko? to shi Kai ma hakuri ka ji ko mala. Nagode. ka ce ba Ka ce mene? ba wannan ba wai ya labarin Marwan Ai maro har yanzu ba abu ba. Amma insha Allah kuma ta ga duru ku samu cin lafiya. gaskiya Idan Allah ba wannan cikin lafiya lau. Insha Allah. gaskiya ni na ga hoton ka da hakka bar Marwan ya tafi wannan wuri. Ai abinda kaga dan adam ya sa ma rayuwar dan Allah kuma akan so dan adam ba abinda ba zai yi. Wannan dajin ba dama bane dai dan Allah in Allah so ya zai dawo lafiya. Tunda kuma kaji shiru in ji Hausa ai lafiya ne. Yanzu ka gani zan koma wannan gurin na riga na fita ina da wani uzuri amma gobe da Allah ko da safe ne ka zo ka amshi abin. Ka ji ko? Nagode. Zan koma aje wannan abin. To nagode. Marwan rike Allah. Marwan barje daga baya, ka yi gaskiyar ka karka haɗa ta da ƙarya. Marwan rike Allah. Marwan barje daga baya, ka yi gaskiyar ka karka haɗa ta da ƙarya. Samu rashi daga Allah ne tuna baya. Gyara zuciya da kuɗi ne ce da musaya. Sabida gobe za mu fita daji, sannan kuma ina so a sanya mata gobe. So insha Allah wala ta za a wasa ta za a yi mata kudin kuma insha Allah. Da Allah wasa mu sosai yanda ya kamata. Za a wasa ta dai domin wasu ne insha Allah wannan za a yi maka wannan aikin gobe insha Allah. Allah nuna mana gobe. Amin da nagode. Nagode ne ma. Zan koma hanyar gida. Na ce da ke ki yi so tsarin shi da riba, biya ƙarya shi ke sila ta tsaya. Marwan rike Allah. Marwan barje daga baya, ka yi gaskiyar ka karka haɗa ta da ƙarya. Samu rashi daga Allah ne tuna baya. Shi Marwan ya samu gata da musaya. Da barka ko lafiya zai damu Marwan. Yan bakin ciki. Lafiya shi ma zai damu Marwan rike Allah. Marwan barje daga baya. Ya kasuwan dai? Kaga kasuwa fa sai a me gurin da mai zo ba ko? To me azan hima bai samu zuwa ba. Duk ba kaga ba an gama washe ba. Kaga ga addan nan fa an ba wasa ta bai yadda ya kamata. Kaga yanzu Allah ya tuba wannan addan a cikin ba ba ci. Kaga ai ya kai ta wasu da mu. Kaga alhamdulillah. Shi ma ka bai da mashi abin shi. Aje in yawa duk kaga ko ba sai ka bashi ya zo gaba da sadin ko ya zo sai ka bashi mara dubu kaji ko wallahi saboda kasuwan ne namu da sai abin da ko ya zamu ka wasu na bane abin da ya kamata a shi za a yi wallahi sai ko ya zamu duk na bari masu yin hakuri me wanda zai zama to abin ko ya zamu yau mai abin da ko muka kisa ai ka san sai ka dawo
Marwan, rike Allah Marwan barje daga baya. Kai gaskiyar ka karka haɗa ta da ƙarya. Samu rashi daga Allah ne tuna baya. Yana zuciya don kwafili ce na musaya. Wallahi sada tunanin duniya ne kawai wallahi. Na zuwa haka ne. Wallahi za mu fita daji ne, zan je wajen baduku yanzu na karba adana ko za mu fita daji. Saboda ya ce mun tun da safe zai fita, ina so na je na same shi dan ya fita na karba adana. Ke waya na. Wayya in tambaye ka mana, ya aka kai baka shiga dajin amsa kuwa ba. Kai hauka nake yi. Ya za in ɗauki kaina in shiga da kaina cikin wannan dajin. Bashin an gaya min duk wanda ya shiga dajin nan baya dawowa. Ni kuma kawai sai in ɗauki kaina in shiga cikin wannan dajin. Ai ba zai yi ba. Baba, ina yin ka wallahi, ashe kana da wayo. Haka Mansur ya ce wai in zo mu je mu ɗibo mu fa'iza magani. Na gaya mai ko aljani yana tsoron wuta wallahi. Ni ina zuwa daji na ci gaba ne. Ba na zuwa daji dan sassaƙe ko wani ganye. Ka ganna a daji na nama na je nema. Ko baba wallahi ka burge ni. Yanzu ina so na je gurin shin an sha dana dan ya ce mun zai fita kasuwa. Ba na nawa wahala to. Kai gaskiyar ka karka Dawo haɗa lafiya. ta da ƙarya. Kaura ma bai je ba. Wai sai ni za a ce kai kaina cikin wannan dajin. Ai ba zai yi ba ai. A ba wallahi ba zan je ba. Yana zuciya don kwafili ce na musaya. Marwan, rike Allah Marwan barje daga baya. Kai gaskiyar ka karka haɗa ta da ƙarya. Samu rashi daga Allah ne tuna baya. Yana zuciya don kwafili ce na musaya. Karka gaza Marwan. Ke fa'iza ki bi masoyinki na gaskiya don ki sani. Ba ni so ki saki reshe kin ga ke bar baya babu zani. Fa'iza. Nura. Ah, me shayi. Nura angon fa'iza. Ka yi wa mutane wayo ka tura su a daji ka dawo a gari. Nura ai wayo ke gare. Da yayan Marwan nan sai yawo yake a gari, kaga yana yaƙi in ya koma gida ya dinga kuka. Can Allah so waka. To ka Nura me hana ka zuwa dajin? Ha? Sai a zan ɗauki kaina an kai kaina cikin wannan dajin. Ai ba zai yi ba. Dajin da aka ce duk wanda ya tafi baya dawowa. Ni kuma kawai sai in ɗauki kaina in tafi cikin wannan dajin. Ai mai shayi ba zai yi ba ai. Shi ne ka tura su kenan. Ai ba ni na tura su ba. Su suka kai kansu kuma su suka ga za su iya tafiya. Amma kana da wayo. Ba wayo ba ne. Hankali ne ya bambanta. Mai shayi, nawa ne ma kudinka? 700? Ko a birni sai haka. Ka san wancan ya fiye ci da yawa. Ruwan shayi kawai ka bani. Shi yasa na ce ai kar a baka biredi. Ka manta ka ci indomi? To biredin da na ci ai ba yawa. A to ai dan banzan ci gare ka. Mai shayi haka ma yayi. Za shi mu wuce. Sai mu je. Ka dai biya ko? A biya shi mana. To mu je. Ba ilimi ba matsayi na shiga ba. Na ce da ke ki yi so tsarin shi da riba. Biya ƙarya shi ke sila ta tsiya don ki sani. Marwan. Vehemented, infuriated, irritated, disappointment, deception, betrayal, and strategy state. JDP Production Company Nigeria Limited, one among the serious film provider, is again with another presentation. Son Duniya. Shin Alhaji Mukutar yaushe ya shigo wannan kamfani da za a ɗauki matsayin manajan wannan kamfani a bashi? Alhaji Mukutar naka da na sani. Kwarai kuwa. An kama shi an kai police station. Dan gwaru banda abin ka ba.
kai da kake da waziri. To na rasa ta inda wannan likit nake shigowa. Alhaji Usman is a selfish and greedy worldly person who intends to achieve whether he ends to achieve by hook or by crook, but only letting one person has been major trait in realizing selfish ends. Son duniya, son duniya, son duniya. Boys, abin da nake zo gane ko kun san fa kwana biyu a juye nauyi ko kawai yanzu so nake ku shiga garin nan kawai ba wani babba ba yaro ba wani tsoho kawai komai aka samu kun gane wop ne kawai. Nazir Abdullahi Gama is a ruthless criminal, but in all his heinous crime, he did not kill, but only to confiscate valuable items and money. Son duniya, son duniya, son duniya. Ladi sanin kanka ne ka san agenda ta ba a kisa, ba na kisa, yara na ba sa kisa. Bose, na san aikinka. Da rashin kisa ba maganar kisa. But accidentally he killed as a result of pity. This made him to become most wanted criminal around the town that all the security agents had been hunting. Son duniya, son duniya, son duniya. To amma yanzu nan tun da canji ya zo, to kun ga dole ne mu ma mu sauya mu ga mun kare lafiya da dukiyar al'umma. Abdul Hausa is a honest security personnel who is seriously committed to fight crime and other forms of terrorism. He has been committed in fight various crimes ranging from drug abuse, rape, stealing and kidnapping. Son duniya, son duniya, son duniya. Da bai dace ba, rashin gaskiya da ni da sauransu. Gaskiya ne maka zai ka ɗauki wannan aiki kamar mana shi a hannu ne. Gama motsi. Hello Alhaji Usman. Yarinyar ka tana hannuna. Tana hannuna yarinyar ka. Saboda haka bari ka ji ta ma. Waya abba dan Allah ka so ka cece ni za su kashe. Yawwa, in kana son yarinyar ka ka kawo min kuɗi na naira miliyan 2. Nothing. Son duniya, son duniya, son duniya. But all this his effort has been sabotaged by selfish police officer among his men. Who is this police officer has been destroying Abdul effort in tackling crime. Watch out in Son duniya. Starring Yusuf Lawal Furo, Naziru Abdullahi Gama, Abdul Da Hausa, Abdul Aziz Danjuma, Sunusi Sa'idu, Sani Dangwari, Babalado, in a guest appearance. Son duniya, son duniya. Story and scripted by Yusuf Lawal Furo, co-producer by Naziru Abdullahi Gama and Abdul Da Hausa, producer by Yusuf Lawal Furo, and directed by the most talented Euro present time, Ibrahim Kawarami Panki. Son duniya. All this drama will come to you from Jerepim TV through YouTube. Coming soon. Marwan, rike Allah Marwan barje daga baya.